So, ko da yaushe burinmu shi ne mu sa muku farin ciki sannan mu kawo muku legit updates. Mu kawo muku ingantaccen updates inda idan kuka yi za ku samu 'yan canjika da 'yan manya-manyan kuɗaɗen ku a hannunku. Duk wanda yake bin channel ɗinmu ya san mun shahara wajen kawo ingantaccen update wanda idan aka bi ƙarshenta farin ciki ake yi kuma ƙarshenta kuɗaɗe ake samu. So, a yau ma muna ɗauke da wani sabon update akan Natcoin. Ga duk wanda bai samu damar participating ba da ma wanda ya samu damar participating na Natcoin kuma ya wuce, to ga wani Natcoin airdrop. Wannan Natcoin ɗin abin da zai ba ku mamaki already an yi listing ɗin shi, amma suna ba da wasu damammaki. Shi ne daman da za ka iya samun ka mallaki wannan airdrop ɗin. To wannan hanyar kawai ake bi a mallaka. So wannan hanyar shi ne za mu samu ku link a comment section sai ku je ku yi joining ku yi participating wannan airdrop ɗin kafin 23 of this June. A June 23 za a yi closing. Yanzu haka wannan Natcoin an yi listing ɗin shi a Bybit. Sannan ga shi da su yi listing ɗin shi a L-Bank. So ga wanda bai yi participating ba sai ya je yi ƙoƙari. Idan aka yi participating ranar 23 za su sake distribution, mutane suka yi shi duk market ɗin da suke buƙata. Da su yi listing a exchanger guda 3 a yanzu a halin da ake ciki. Already sun yi ma Bybit a MEX. Idan ka je MEX za ka sami wannan airdrop ɗin kuma yana reading a kasuwa. Zan sa muku link na MEX exchanger a ƙarƙashin shi link na wannan airdrop da za ku register. Sai ku register da MEX sai kowa ya yi ƙoƙari ya yi verifying na MEX sai ya jira kuma ranar da za mu je kasuwa on 23 kamar yadda kuka ji na ambata muku. 23 shine da su sake distribution. Zan so a ce duk member na gidana na HomeTech Crypto Village kun yi participating a ciki. So wannan ranar ne aka yi fara claiming ɗin shi kamar yadda kuka gani. So an yi claiming ɗin shi har zuwa May 31 aka ci gaba da claiming ɗin shi wannan airdrop ɗin kamar yadda kuka gani. So a L-Bank an yi listing ɗin shi kamar yadda aka fara yin listing ɗin shi a MEX. Sun fara yin listing ɗin shi ne a MEX kamar yadda za ku gani a cikin bidiyon nan a gaba. Live chat na MEX ne da aka yi a ranar da aka shiga da shi kasuwa a ranar farko. So shi wannan Natcoin airdrop ne kuma yana da kyau kuma abin mamaki price ɗinsa na da kyau sosai. Idan kuka lura a bidiyon da za ku gani za ku ga yadda price ɗinsa yake a kasuwa ta MEX. So a wannan live chat muka nuna muku a MEX ɗin. So bayan wannan live chat ɗin da za ku gani, so sannan idan kuka duba a nan wurin again da kyau nan a CoinCaf market kun ga yadda ya kai. So hakan na nuna cewar yana tashi idan kuka lura da live chat na wancan da za ku gani a gaba da kuma yadda ya kasance a wannan lokaci. So wannan update ɗin yana da kyau kuma ingantaccen update ne kamar yadda kuka sani duk wanda yake cikin channel ɗinmu ko group namu ya san duk update ɗin da muka kawo ƙarshenta dai za a ci ku samu kuɗaɗe ne kuma za a yi farin ciki da wannan update ɗin. So idan kai ma kana so ka kasance one of the HomeTech Crypto Village ko wani abokinka kana so ya kasance a cikin wannan village na HomeTech Crypto, za ka iya tura masa link na gidanmu da za mu samu ku a comment section da kuma ce masa yi searching na background sunan da ke background na wannan bidiyon a YouTube channel ɗinsa ko kuma a Facebook page ɗinsa ko kuma a Telegram group ma'ana a cikin Telegram app ɗinsa wurin alamar search in ka yi rubuta HomeTech Crypto Village. A wannan group zai bayyana sai ka yi joining domin ka kasance member kamar da kuka sani a wannan channel tamu. Duk update da kuka mun saka legit ne kuma ingantacce ne kuma idan aka bi shi ba a yin takaici ko ɗan da na sanin ɓata lokaci da aka yi ko data ko shaji. A ƙarshenta za a zo ku ga mun sako muku update akan za mu je kasuwa kuma za a yi warkajame da ɗan canjikan da za a samu. So mun gode ku biyo mu a cikin bidiyon sau da ƙafa domin ganin wannan update akan shi wannan Natcoin. Sannan za ku samu link a duk waɗannan social media account namu za mu ajiye muku link. Sannan a ƙarƙashin comment na wannan bidiyon da kuma description na wannan bidiyon za ku samu link ɗin da za ku yi participating na wannan airdrop. So kar ku bari a bar ku a baya, ku zo mu tafi tare, ku biyo mu sau da ƙafa. Kowane step muka yi kuma ku jefa ƙafarku. Mu tafi tare kuma mu tsira tare. Wannan live chat ne na market na Natcoin. Wanda bai yi participating Natcoin ba, so wannan dama ce gare shi da zai iya involving a cikin wannan program. Wannan sabon update ne akan shi wannan airdrop kamar da kuka gani. So shi wannan airdrop ɗin za ka iya participating yanzu haka presently idan kana da buƙata. Kun ga darajarsa dai a market yadda yake ko kun ga price ɗinsa a kasuwa. Za su ci gaba da distribution na wannan airdrop ɗin har zuwa 23 of June. Wannan June da za mu shiga. So ga wanda bai yi participating ba za a samu link na shi wannan airdrop a description na wannan bidiyon ko kuma a comment section.
ko kuma ka yi sacin Humtech Crypto Village a Telegram ɗinka, za ka sami wannan link a can, ko kuma ka yi sacin Humtech Crypto Village a Facebook page, za ka samu link ɗin, ko kuma kai tsaye ka tafi YouTube channel ka yi sacin na Humtech Crypto Village, so sai ka joining, ka yi subscribing, sai ka samu wannan update ɗin a can da kuma sauran sabbin updates kuma ingantattu wanda insha Allahu inda ka je kai participating za ka samu 'yan canjikanka. Wannan update ɗin na wanda suka mai da cryptocurrency a matsayin sana'a ne. Wannan dama ne yanzu, kun san yanzu duniyar ta koma hatta crypto. Kuma insha Allah ga duk wanda yake bibiye da mu a channel ɗinmu da duk social media account ɗinmu, za mu ci gaba da ƙoƙarin kawo muku ingantaccen updates kuma legit, wanda duk wanda ya participating a ƙarshe zai zo yi murna kuma ya farin ciki domin zai samu 'yan canjikansa kuma ya zuba su a aljihu. So ku je ku duba comment section da ku samu link na shi wannan Natcoin. So ku yi participating kafin 23, sannan an yi listing ɗinsa ne a Mex Exchanger. So za mu ajiye muku link na Mex Exchanger, ku je ku yi register, sannan ku yi participating ku samu wannan coins ɗin 23, kuma mu dawo cikin wannan kasuwar tare da ku, kuma ku sayar da abin da kuka mallaka. So mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba. Kar a manta a yi liking, a yi subscribing, sannan a yi sharing domin sauran 'yan uwa da abokan arziki su amfana da irin waɗannan update masu kyau. So muna jin daɗi a yayin da muka kawo update kuka yi bi kuma kuka samu alheri. So amma ya kamata ana tura wa 'yan uwa, idan ka samu kai participating ka tura wa abokananka su ma su yi ƙoƙari su ga sun samu waɗannan damammaki. So sannan za ku iya sacin sunan da ke background na wannan bidiyon, shine za ku iya joining ɗinsa a Telegram ko kuma a WhatsApp ko a Facebook page ko kuma a Twitter, duk social media account in kai sacin wannan suna Humtech Crypto Village, insha Allah za ka samu channel ɗinmu ka yi joining domin kana participating legit update idan muka saka a waɗannan channel ɗin. So mun gode, sai mu haɗu a bidiyo na gaba. Sannan kar ku manta wannan kyakkyawar dama ce fa ga wanda ba su yi Notcoin ba, sai su samu su yi wannan Natcoin ɗin. Wancan Notcoin, wannan Natcoin kuma kun gan shi dai live chat na marketing muka nuna muku. So za ku yi participating airdrop ɗin kafin 23 of this June. So link dai za ku same shi a comment section, ko kuma ku yi searching na sunan da ke kan background na wannan bidiyon Humtech Crypto Village, ko ku yi searching ɗinsu a Twitter ku, ko a Telegram group ɗinku, ko kuma a WhatsApp channel ɗinku, ko kuma a Facebook page, ko kuma kankat ku tafi YouTube channel ku yi searching domin ganin sabbin update da video yadda za ku yi komai. So kar ku manta wannan Humtech Crypto Village wani special village da muke so mu yi growing community na 'yan crypto wanda za su na alfahari da crypto a matsayin sana'a.